السلام عليكم. امس يعني انا سامع هذا ما هذا كلام هو لازم انك تدين كغوغان غني انا ذا انا كنت امباني مثلا نعم ربنا لو تاخذ ما نبرا يعني انا بدك تني في انا كنا كده bawa tahu tadi gon tu ada tadi ke bawa ba wannan ya ci abu da yawa da gidan gore gaskiya abin da ya ci yana da ina za abin da za ka kawo kudin gyaran shi gaba ɗaya da mutum ba na ba dubu nawa dubu 50 a wannan ba dubu 50 muka ce kuma wannan in ka ce in gyara maka a nawa kake zamanin gyara maka shi duk kayan su wannan garanti zan so in sa maka ba wani mushkila ko dubu 50 dubu 50 za ka ga to ban tashi dubu ya tashi to wannan wai na gyara maka ne alhaji dan muna kullun ne da yau kuma garin tana kai muku nawa ina zuwa hala ne ina zuwa nawa ka saya sai da ya man san ba ma na gyara ka zan na sai shi ha dubu 15 dubu 15 alhaji ya bayar haka ce motokin dubu 15 gida dubu 15 na sai shi to ni ko sayen shi ne abin da zan zaɓa ya kai dubu 90 dubu 15 ka sai mu ba adalci mun ko akai tana kai muku magani wani za a kai wani ya ga mun marar da za inda ya ga a wata mara gidan mu samu motar uku mu gyara ko abincin gidan mu da gidan mu na zakara na sa dubu 15 kan ma karin gyara dubu 15 da ɗari ba ƙari sai dai ba ka yarda ka wannan ya abin da zan sa na kokari 15 yanzu na leka cikinsa da ban leka cikinsa ba mutum ne na ga sauki abin me kace da na sai dubu 15,200 ban leka cikinsa ba sai da sake leka cikin shi naga gaskiya abin da ya lalace yanzu na sai shi 10,000 ya abin da zai 10,000 ba alhaji ba girman ka wani kai kuka alhaji kai in kai kuka mu talakawa ce mu da sai kun kawo za mu samu kudin abinci alhaji in kai kuka ni sai ka sani kuka wallahi ba da ma ba ga su da kudin Allah ana balaki Allah wai shi alhaji wai har kuka ga Allah sai ya tafi goma ne to kuka mi zame kuka mi zai mun kasa za mu ci dole ne kenan harkar nan sai kenan sai da haka assalamu alaikum amin wa alaikum salam Hajji Ahmad amin ya hajji yani ana fama ne ina nan muna fama da mutum ya ji gaskiya ne ina son generator kun yi ma wallahi faduwa ta zo da yau da zama ka riga ka same shi wannan fa na kasuwa ne wannan kasuwa ne kan kasuwa shi yanzu haka nawa aka taya shi ne ya kai na kai yanzu yadda aka taya shi ta gashi da musamman da gun sabon yana ta yi dubu 250 to yanzu wannan musu ta amurke shi ka dubu 120 ko kashi to kuma gashi ina ganin shi gashi na alamun nan shi kamar ma ba zai iya aiki ba babu mustaki din shi kuma babu bashi ne ke gani kana sa mishi nafta tana ɗaga shi ana tashi To ba amma ta dai kuma- wannan jinku zai ɗauko ta group din ba ta kuma ba akwai ba ta cikin da nan komi da komi akwai shi to shi kenan ba matsala na sai shi 70,000 barka gaskiya dubu su haka an ƙara ƙara mamma sha'anin kasuwa haka bane kai sai an ƙara ni ma dai in ɗan samu abin da na samu to shi kenan zan bar 70,000 a kashe ba Allah su ka kawo kuɗi godiya ne to yanzu sai a samu yara su kai mun shigo ka sami yara su wasu ɗauka su kai maka su ɗora maka mota alhaji to ba matsala godiya ne to yawwa kaji to kaji ala sun cika a kuɗi sun cika alhaji yawwa to sai na ga generator masha Allah yanzu za To, ka masha nemi yara su yawwa ya ne ya bada ma'ana to shi kuma alhaji na in ba haka ba mun kasa za